A ƙoƙarin da take na tabbatar da dukkanin dakarunta sun ribaci kyakkyawan muhalli, Runduna ta 7 ta Sojin Najeriya na ci gaba da ƙarin sabbin gine-gine da kuma gyaran fuska ga wasu a Barikin Maimalari. Wannan na daga cikin kyawawan manufofin babban hafsan sojin ƙasa, Laftanar Janar O.O. Oluyede, wajen inganta rayuwa da kuma walwalar sojojinsa. Kwamandan Runduna ta 7 kuma Kwamandan Shiya ta 1 na Rundunar Haɗin Kai, Birgediya Janar UV Unachukwu, ya ƙaddamar da bikin buɗe wasu sabbin gidaje da kuma waɗanda aka yi wa kwaskwarima tare da miƙa makullansu ga waɗanda suka ci gajiyarsu. I commission this reading to the glory of God and to the service of mind. Cikin jawabin da ya gabatar, Birgediya Janar UB Unachukwu ya zayyana yadda taswirar gidajen take, sannan ya yaba wa babban hafsan sojin ƙasa, Laftanar Janar O.O. Oluyede, da kuma Tiyata Komanda na Rundunar Haɗin Kai, Manjo Janar Abdulsalam Abubakar. Newly renovated 2x30 family corporal below quarters, and also the renovated 3x senior non-commissioned officers quarters, which is a total of 7 out of 16 ongoing projects in this cantonment. The execution of this project aligns with one of the pillars of the Chief of Army Staff, Lieutenant General Olufemi Oluyede. An samar da ƙayatattun sasanni a gidajen da sauran kayayyakin buƙatu na yau da kullum. Iyalan sojojin da aka damƙa wa gidajen sun bayyana matuƙar farin cikinsu, kana suka yaba wa shugabannin rundunar sojin Najeriya. Gaskiya na yi farin ciki da murna sosai yadda muka samu wannan gidan. Allah ya ƙara ma Nigerian Army, ya ƙara musu lafiya da nisan kwana da kuma tsaro a ƙasarmu Najeriya. Gaskiya game da abin da sun yi mana nan, ba mu da abin da za mu ce, kawai mun gode. Muna man GOC da Theater Commander godiya da abin alheri da suka yi mana. Muna godiya ga Nigerian Army. Ubangiji Allah ya ƙara buɗe, Allah ya ƙara tsare su. GOC ya mana kyauta, mun ji daɗin kyauta. Allah ya saka da alkhairi, Allah ya biya da gidan aljanna. Su kuma mazajenmu da aka tura su jeji, Ubangiji Allah ya fito mana da su lafiya. Ko a zamanin kwamandojin rundunar da suka gabata, sun sha ƙaddamar da muhimman ayyuka daban-daban a Barikin Sabiu Malam Malam, Quick Action TV, daga Barikin Sojin Maimalari a birnin Maiduguri.